Yauwa sarki, na gode da aka zo wannan gabar. Dai na farko na san mutumin kirki ne, kuma bari ka jin gaya maka wannan abin da aka yi baka san meye dalilin da yasa aka yi hakan ba. Ai magana ce muke yi, aka yi rikodin dina don a turo ma a ɓata alaƙa na da kai ko a ɓata mu'amala ma, amma na san me kai ba haka kake ba, kuma ba haka halinka yake ba. Amma bari ka jin gaya maka wani abu, wannan gayan mazaje ne. Jiya ran nan an kira ni zan je in yi tafiya Zamfara akan zan kai Aminu Dumbulin wajen gwamna. So suna zaune a Kaduna ba sa aikin komai, sai na kira shi na ce masa mazaje da Allah in baka wani abu ka zo mu yi tafiya mu je Zamfara mu dawo. An kira ni ne zan je in ga gwamna, kaga kai ma daga nan sai mu yi introduction ɗinku wajen shi, maybe ai waye da sauransu. So tare da shi ma muka tafi Zamfara. Da muka je Zamfara sai aka ce iya mutum biyun nan da ake bukata, ni da Aminu Dumbulin ake so a gani. Na babba su haƙuri, na ce musu to da Allah su yi haƙuri su zauna a hotel. Da muka je wajen gwamna suka gaggaisa da Aminu Dumbulin, ya kawo naira miliyan 2 ya bashi. Da ya kawo naira miliyan 2 ya bashi, muka zo Aminu yana tambaya na ya za a yi da kuɗi, na ce masa sai yanda kai, tunda ni ba ni aka ba kuɗi ba, an baka kuɗi ne ka je kai aiki, ko ba haka bane? A saboda haka ya aiki kake so a yi. So a bisa adalci sai Aminu Dumbulin sai ya ɗauki naira 500,000 sai ya ce a liga shi wannan ka riƙe, na ga ka zo da waɗansu mutane da sauransu. Dama in baka sani ba, kafin ma mu tafi da na cewa Aminu za mu zo tare da su ma, sai da ya nuna min ya ce min kar ka ɗebo kowa, mu bi aka ce mu zo, kar ka kira kowa. To ni wai irin wani ma ya samu, sai na ce to abin da za a yi mu tafi da su, a yi haƙuri mu je. In ma mun je, in sun samu damar ganin shi fine, in ba su samu damar ganin shi ba fine. Da muka je kuma aka samu ma aka turo security suka ce iya shi suke son gani, ni da shi suke son gani. Sai na kira su gefe na ba su haƙuri, na ce su je mota su zauna. Suka je suka zauna. Da suka zauna a mota muka gama abin da za mu yi, aka zo aka ba da kuɗi. Aminu ya kawo 500,000 ya bayar. Na zo na nuna musu, na ce to kun ga an ba Aminu Dumbulin miliyan 2, a cikin miliyan 2 nan gashi ya ba da naira 500,000. Saboda haka a bisa adalci, tunda aiki mu za mu je mu da abin nan, kuma ku kawai kun rako ni ne, ba kai ka samu mai a mota ba wani abu ba, ban gaya masa haka ba, wannan ina ma in brief ne. Sai na kawo naira 50,000 na bashi. MC Alfa Lela ma idansa yana kai a lokacin, na ce mai ga 50,000. Sun wani bayya da muka zo da shi ma 50,000. Sai na kawo wasu yara su biyu da suka kawo mana abinci a garin da muka zo, ranar da muka sauka suka kawo mana abinci hotel, muka dan a aike su. Na kawo 50,000, na ce gashi nan su raba 25,000. So bayan mun yi wannan mun gama, so akwai wani aiki da muka zo, ina zamana mazaje zai same ni ya ce min da Allah ga labarin da yake trending a gari, ya za a yi mu wannan mu dan yi aiki. Ba zan ce masa no ba. Mazaje tun before a san shi ko ya zama wani abu, ni din nan na kira mazaje. Akwai wani abokinsa shi ya haɗa ni da shi, Usi Madobi, ya ce da Allah a taimaka masa, yana yin bidiyo ne yana sawa a Facebook, yana roƙon mutane naira 200 haka kuɗin kati waye da sauransu. Sai na ce a ba damuwa, in zan yi aiki. To lokacin da aka yi abin sanda din na wata yarinya da ta kashe mijinta, a nan muka fara, na kira shi muka yi aiki da shi lokacin ina Kaduna, tun ma ban da kosis. Muka gama aikin nan, na ka naira 2,000 na baye, na ce ga wannan ka hau ka transportation da sauransu. Ya yi godiya, ya ta gode min da sauransu. Sannan sabgar YouTube da ta zo ma, yaron da ya fara buɗe min YouTube, na kira yaron, na ce masa ya zo da Allah ya musu bayanin yadda harkar YouTube take, tunda hanya ce da za mu dinga samun kuɗi ga baki ɗayan mu. Na ce to tun da roƙon mutane ake 200 kuɗin kati waye, yanzu ga dama ta zo. Shi yaron ya building wata channel da ma ana iya biya. Sai na ce to mazaje duk ku bashi bidiyoyinku
ku saka a page din ya dinga sawa duk wata an mai payment kafin channel ɗinku ta yi ƙarfi sai ku ɗan dinga samun wani abu. Da channel ɗinsa ta zo ta yi ƙarfi ma ƙarshe yaron ma daina ba shi contact suka yi, ya ci gaba da abubuwan rayuwarsa da sauransu. So ni a tunanina ina da kyakkyawar alaƙa da shi, duba da irin yadda muka zauna an yi zaman mutunci, kuma ni ban taɓa rewa ga ranar da mazaje ya taɓa min hanya na samu naira 10,000 ba, ban taɓa ba. So kaga wannan ya nuna min ɓaro-ɓaro gayan nan mace amana ne, kuma gwara da Allah ya haska min shi, kamar yadda kake ƙoƙarin kare kanka daga cin haramun da wasu abubuwan, ni ma hakan nake, kuma haka Allah ya yi ni ma kullum abin da zan samu nawa shi nake nema in samu. So da aka zo bayan mun gama mun je Zamfara mun dawo, sai a hanya mun yi wani bidiyo ina jin za ka gan shi na EFCC nan na waye, sai aka kira ni daga command na EFCC na Kano State, aka ce ai shugaban EFCC ne na ƙasa ya ga bidiyon nan da muka yi, sun ji daɗi, sun yi appreciating, saboda haka da Allah a zo a yi musu aiki. Mazaje bai san da wannan ba shi suka kira ba su neme shi ba, suka kira ni na gaya mushi na ce to daga Zamfaran nan ku zo mu yi Kano, mu tafi Kano. In muka je Kano sai mu je mu gansu mu ji me yasa suke son ganin mu. Da muka je Kano muka gansu muka gaisa, suka yi mana sha'atara ta arziki, har ya haɗa mana duk kiru ɗinsu muka zauna da su. Da muka je gurin ma ni ban nuna kaina ba, amma sai na nuna mazaje na ce wa'annan muna da followers da sauransu, abokanai na ne, ba wanda na ce wai ni yaransa ne ni a cikinsu, yaro na ne, na ce abokanan aiki na ne, tare muke harkoki da su kaza da sauransu. Suka yi mana bayanai muka ji daɗi, sannan suka ce gashi ya kawo naira 500,000 ya ce a baku, shi oga kwata-kwata kenan. Sannan an tura masa namba na zai neme ni, sai na ce masa to ba damuwa. Muka karɓi 500,000 ɗin nan, ina karɓar 500 ɗin nan na raba ta sai na bashi naira 200,000. So dama za mu kwana ranar ina tunanin zan haɗu da AA Zaura, za mu zauna da shi. Sai ya ce min, sai na ce su jira mu ɗan ƙara kwana ɗaya a nan. Na je na kama mana hotel, 200,000 da na ba mazaje, bai sai abinci, ban ce je ka sai abinci ba, ban ce je kai kaza ba, ni na siya abinci. Kusan ran iya cewa mara ba daidai muka yi da shi. Ni na ɗau 300 na ba shi 200,000. A 200,000 da na ɗauka na kama mana hotel na kwana 2. Abinci ni nake aika a je a siyo kowa a bashi. Muka yi wannan. To mun je mu ga AA Zaura da daddare, saboda zan gan shi, ya ce yana son gani na, za mu ɗan tattauna. Mun je mu gan shi, Allah bai yi ba ma, har wajen karfe kusan 1 dare muna so mu gan shi ba mu gan shi ba. Sai wata idea ta zo min, na ce bari in je gidan gawuna saboda in mu gaisa, maimakon inda ba mu, ko kuma kila ma in mun je kila suna mitin da Zaura mu gan shi a wajen. So da muka zo gidan gawuna bai san da zuwa na ba appointment na nema ba, sun dawo daga wani taro haka, kansa ma ya kulle. Da ya ganni ya fito, Ali ya gari ya kace kaza muka gaisa. Sai na ce masa ranka ya daɗe, ai dama tun zuwan farko da nan ya ce min ga Musa nan kaninsa, duk abin da muke bukata na aiki da zan yi a bangare na harkar comedy da sauransu, in samu Musa kaninsa kenan. To tun zuwan farko da nan ya ban miliyan 1, na yi wannan dan jingil din guda ɗaya, ban ƙara yin wani abu ba. Sai ya ce ya naga abubuwa sun tsaya, na ce wallahi ranka ya daɗe financial issues waye da sauransu. Sai ya ce to bari in kira Musa. Sai na ce masa amma na zo da wasu abokanai na ma suna waje, ina so su shigo ku gaisa ka gansu. Sai ya ce to ya ce min, har yake ce min Aba Ali, tsakani da Allah ga Bayya muna ma tare da Bayya, tsakani da Allah Bayya me yace a wajen da muka shiga, me yace da mutane ka zo? Yace kai ba da mutane ka zo, ashe yace yayi muka gaggaisa da su, yayi introducing din, yace wannan mazaje, wannan datti Bayya waye da ya diga mu. Yawwa muka yi introducing din su, yace to yayi Allah ya bada sa'a. Sai to already dama ya kira Musa, sai kira Musa ya ce wa Musa
da Allah ka ba Ali kuɗi a je a ci gaba da aiki. Wallahi al'azimu babu inda ya ce min ga kuɗi wai ka je kai da mazaji. Kawai ya ce ga kuɗi a je a aiki. Sai muka fito. So kaga ina expecting mazaje da kuɗi a hannunsa ba kashe su yayi ba. Can na ba shi 50,000 da muka je Zamfara, nan na ƙara mai 200,000. So ina expect sai na ce musu wannan kuɗin da gawuna zai bayar. Ba za mu taɓa ko sisi a ciki ba. Sai mun je Kaduna mun ga tsare-tsaren aiki nawa muka yi, kuma suwa da wa za mu kira mu sa a cikin aikin, sannan mu ɗauko kyamara mu yi waye mu yi kaza da sauransu. Sai mazaje ransa ya ɓaci. Shi a tunaninsa tun da gawuna ya bada kuɗi, kawai in kawo kuɗin a raba a bashi nashi da sauransu. Sai na ce to ba za a yi haka ba. Kaga ai wancan mun yi na baka, wancan ma da baka san da shi ba na kira ka na baka. Saboda haka sai na ce masa wannan kuɗin ba za a taɓa su ba, sai mun je mun yi course na aikin da za mu yi mai, mun yi yayi abin da ya rage sai in ga nawa ne wanda zai wannan zai rage sai mu raba mai sharin. Sai ce min ai sai ce min shi ba haka bane, kamata ya a zauna a yi waye. Kawai dai na fahimci gayan ya raina ni ne oba. To abin da ya shigo da magana haka ji ma na kama sunanka. Sai na ce masa mazaje wannan abin da ka yi na tabbatar ai kana harka da su Naziru. Na ce ba za ka taɓa kallon Naziru kai mai wannan abin ba. Na ce ba za ka taɓa ba wallahi. Sai na ce masa misali, na ce masa ni na ai yankewa yayi, yanke abin suka yanko iya inda kai in ka ji ba za ka ji daɗi ba. Sai na ce masa misali, mutumin da bai yadda da ni ba, kuma abin da ya ƙara ɓata min rai, wai shi kuɗin ne da yake a hannuna bai yadda ba. Ban taɓa harka da mazaje ba wallahi al'azimu, this is the first time na yi irin wannan harkar da shi. Mun taɓa yi na ɗauke su lokacin Yazid yana shiga Zamfara, na kai su Zamfara sanadiya na Yazid na mai magana ya ce in kira su taho mu tafi. Lokacin kafin ma ya haɗe da Matawalli muka je Zamfara da su, muka dawo, muna dawowa ga Zamfaran nan ni na je na matsa Yazid na mai kulos macin, na ce lallai a samu abin da za a babba su. Ya ce to nawa za a bibiya su. Na sa ya tura mazaje 100,000, ya tura wani ya gaye da muke wani mai magic da ya zo ya daga mai drone, na sa ya tura mai 50,000. Billahi allazi la ilaha illa huwa sarki, ni abin da ya bani ranar ina jin 10,000 ne na karba a hannun shi. Ban samu abin da su na ba wannan ba. So mun yi wannan abin da shi ne na farko, sai wannan yanzu da ne da shi na biyu. Amma sai ya nuna min rashin yadda, bai yadda da ni ba. Sai lalle wai sai dai in ba wa bayya kuɗi ya ajiye, saboda ya san ni da kashe-kashen kuɗi zan iya kashe kuɗin da sauransu. Sai na ce to in na kashe kuɗin nan dai ku ba kun san da kuɗi a hannuna ba, inda mai basira ne da tunani sai ya bari ya gwada ni ya ga zan mai adalci ko ba zan masa ba. To shine dalilin da yasa na ce masa ai in ka ji odiyan ina cewa Naziru sarkin waka mun je taron shugaban ƙasa an bani naira 50,000, amma na zo na ɗaga maka hankali ko na je na faɗa wani na ce wannan magana ce wacce muka yi ta sirri a tunani na tsakanin ni da shi ne muka yi wannan magana, babu wani a wurin. To amma ashe ni ban sani ba recording ɗina yake yi. So ya yi recording ɗina ne don ya tura maka, don ya publicizing abin, ka gane, ya ɓata alaƙa na da kai, ya kuma nuna an cuce shi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ai na gaya masa na rantse na kuma rantsewa ba zan yi aikin ma da shi ba, na ma cire shi. Babu wata harka da zan ƙara nemowa in je in ce zan zo in kira shi mi. Kuma daɗin daɗa ba ka sani ba, akwai wanda suka kira ni aiki zan yi wa Uba Sani aiki, mun yi magana da su, mun yi komai a Zamfara. Muna kan waya da mutumin, na ce masa ga mazaje ma, bari zan baka lambar wayarsa ku yi communicating. Idan mun shigo Kaduna a yau kenan
za mu koma Kaduna me bi mu taho tare sai ku cinikin ku da shi ku ji nawa zai caje ku, amma ni charges ina ga abin da za a bani in ana so fa in yi aiki. To ni ba na so a rayuwa in yi wa mutum adalci, ni ya min rashin adalci. Na gaya masa ya je ya bidiyo ma, yanzu ni na bashi ma umarni ya je ya yi bidiyo ya ce wa Gawuna ni Ali na karɓi kuɗi, ya ba mu kuɗi tare da ni da shi, na cinye ba zan bayar ba, ya faɗa a duniya ta sani. Daga ranar Gawuna kai ya ƙara ɗaga waya na, kar ya ƙara aiki da ni, kai ya ƙara mu'amala da ni. And so fucking what? Kana tare da mutane 'ya'yan haramun ne baka sani ba. Har muna magana da mazaje zai yi rikodin dina yana zuwa yana tura mutane yana cewa waye kaza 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 kaza. To Allah ne yake da ni, kuma shi ya san zuciyata, kuma shi ya san waye ni. Dan haka babu wani mahaluki wai da nake tunanin wai a rayuwana na duniya shine nan zai iya min wani abu face ubangijin da ya halicce ni. Ba wanda ya isa ya bata ni wallahi. In duniyan nan za ta bata ni wallahi, in Allah ya gyara ni wallahi ni na fi kowa farin ciki. Saboda haka na gode, na ji daɗi ma da aka yi ma hakan, saboda wata hanya ce da Allah ya haska min tun da wuri kafin tafiya ta nisa, in san irin zaman da zan yi da su. Kuma ni dama 'yan Kaduna na riga na canfa wannan abin nasa haka yake, haka suke. Shi kaɗai ne ban taɓa gwada shi a mu'amala ba, amma duk wanda ne mu'amala da shi sai ya mun irin wannan abin duka. Kuma duk cikinsu ba wanda ya taɓa ɗauko wata harka ta 10,000 ko 20 ko 15 ko 5 da ya taɓa sani ya ce in samu wani abu. Ai na gaya masa a bidiyon, na ce masa ka san me yasa ban yi wa sarkin waka da ya bani wannan kuɗin ban damu ba. Na ce masa ya mun lokacin da muka je wajen Dauda Lawan Dare, Naziru ne mun connection ya haɗa ni da waɗanda suka kai ni gurin, kuma na samu kuɗi, na zo da kuɗin ma na nuna mai, na gaya masa kuma gashi ga abin da aka samu, amma bai damu ba, bai ce in bashi wani abu ba. Saboda haka that is why na ƙi yin wata magana a kai ko na ƙi cewa komai, saboda ni ba na manta halarci in dai kamun shi da gaske. Amma tun da aka suka zaɓa ni da su shege ka basa, ni ba na jin tsoron rigima duk girmanta. In dai akan gaskiya na nake, wani bai isa ya zo ya ce zai juya ni ko ya raina min hankali ba. A magana ta duk da na gaya maka, zauna ka ji su tun daga farko har ƙarshe. Idan da wani guri da ne mistake, ni ɗan adam ne, ɗan adam kuma ajizi ne, zan iya yin daidai zan iya yin ba daidai ba. Kuma na yadda a gaya min gaskiya komai ɗacinta, ko raina zai ɓaci. Amma a nan dai ba su da gaskiya. Ba cewa ne na ci kuɗi ba, ba cewa ne ba zan ba shi kuɗi ba. A'a wane, kana da 250 a jikinka, wannan ka bari mu je mu yi aiki mu ga nawa zai ci mana kwas ɗinmu, dawa za mu ƙaro mu sa a aikin, nawa za mu bibbiya su. In muka bibbiya abin da ya raguwa sai mu zo mu sharing, ni ba damuwa na bane. Na gaya mai na ce ka je ka zauna da 'yan industry dan ka takab, babu wanda zai iya maka wannan adalcin, barkajin gaya ma babu shi wallahi. Na yi rayuwa a cikinsu, na san waye su. Saboda haka ni wannan ba damuwa na bane ba, kuma kai ma ba wai na yi ma haka bane don in wance kaina a gurinka. Idan ka yadda da ni fine, in baka yadda da duk maganar da na gaya maka ba shi ma fine. Yawwa ni dai sani na Allah shine yake da ni, kuma ba wani wanda wai dan na rabu da shi ko ba na harka da shi zan rasa abin da zan yi, babu. Ba na neman wani fada ko wani waye, a'a, ni Allah shine fadata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shine